Yerima Ilmasti Studio. Duk wuya sarhabil zane zama da ke yara amana nawa burin a ce da ke zamu raya aure na sinna. Ta bani shi yasa bani in yake nun kowace ran zaki bari ni kuma dai ce gaban da ya zo gare ni kin zama tsani dole in bayyana wa al'umma asali masu jini. Ta gani wata ran sai ta yanke cewa bara kawai ta kira ni ta faɗa mini abin da ke ranta don ta samu sukuni. Sarhabila sako ta tura mini tana so gana. An faɗa mata Alisho ne ya yi ta kuka ta soma har waɗansu suna faɗa mata kaina za ta yi nadama shi ya sanya ta ne nan mata wa abin wata zana. Ta ce Aliyu ne ‘yar uwa ce, inda hali ka bani dama na ganka ni ba kuwa ce, inda doka ki zani ni zuciya ta kasace, tambayoyi kala biyar zan maka idan muka zo. Mata Sarhabila baki da damar ki gani hakuri zaki yo kawai sanda na yi waka ki ji ni sai idan har kina buƙatar wani abun ke kira ni gaskiya ban da lokaci kar ki sanya raina a kuni. Ta kira ni har da kuka ta fara cewa Aliyu kai ɗaya gare ni shekara ta 6 ina addu'a kawai don ka so ni ka ce haka to asirin da na rufe shi ka tona. Sa na ce bara ko rabin daƙiƙa na bata matsayin ‘yar adam musulma na ɓata sa'a na jita wuyashe Sarhabila kyawun hali da sofa gare ta kuma ga tausayi ganin mai halin sai da ya tona.
ka ci riba. Sarabila ta mun abun alkhairin da ban yo zato ba, kuma ta fi da ni a zargi hakan ya samu kasa ba. Masu